sihiri kafirci ne. Wadda ya rungumi sihiri to ya rungumi kishiyar imani da musulunci. To sai aka rungumi tsafe-tsafe. Duk abin da da su zo da shi in kana so ku yi balansin sai ka ajiye addini a gefe. Duk yadda ka yarda da abin da suka zo da shi in dai kana rike da addini ba da a tafi da kai ba. Kowane bangare na rayuwar mutane in dai wani abu ne da mutane suke bukata a rayuwa, to da ka samu an shigo da harkokin tsafe-tsafe a cikinsa illa man rahimallah. Shi yasa ba abin da za ka makanka gata kamar ka rike addini da imani. Wannan siyasa da kaga ake da sauransu akwai waɗanda kamar imani ne. Idan ma ba za ka shiga harkan tsafe-tsafe ba, akwai miyagun matsafa da ake ganin kamar dole ne ma sai ka hada da su kafin ka iya cin zaɓe. Jama'a mun fahimta? Suna nan. Wannan kujera da kaga ake tafa futuka, wannan na neman abu kaza, sai wadda Allah ya ma rahama. Amma na da wahala wadda bai san addini bai shiga ba a hada shi da wani matsafi da za a je a yi harkan tsafe-tsafe ba. Haka in kasuwan da ba su san addini ba su ma sun shiga harkan tsafe-tsafe. Harkan ofis fa wannan da ka gani ana tsafe-tsafe. Harkan ofis ana tsafe-tsafe. Ana yi haka ne ko? Haka ne. Ƙwallo wannan da kaga ƙwallo da ake ƙwallo ba fa ƙaramin tsafe-tsafe ake a harkar bol ba. Wani filin ƙwallon kafin a je a yi ƙwallon sai an je an yi binne-binne a filin ƙwallon. Haka ne. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Filin ma sai an je an yi tsafe-tsafe a filin kafin a zo a buga bol. Yana faruwa. Harkan tsafi ya shiga abubuwa da yawa na rayuwar al'umma. Harkan tsafe-tsafe ya shiga abubuwa da yawa na rayuwar al'umma. Wai kuma me duk ake bukata? Duk abin da ake bukata shine duniya. Allah ya ce wa ya ta'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum.